Shugaban duniya da kiyama si da kai ne ka kawo gyara. Shugaban duniya da kiyama si da kai ne ka kawo gyara. Shugaban duniya da kiyama si da kai ne ka kawo gyara. Bismillahi ar-Rahmani ar-Rahim maliki yawmiddin. Taimaken rabbana silmanni in yaban wanda ba shi da tsara. Kai salati ma'at taslimu kun bai daɗi ra'uku rahimu safwatul kalki mai ceton mu wanda in babu shi ba tsira. Shugaban duniya da kiyama si da kai ne ka kawo gyara. Dole in sanya alil baiti don gudun karna tauye salati har sahabbai da su sadati sai waliyai mazajen fama. Shehu Tijjani ni kan na bijiyali masu hanyar rabbi. Shehu Barhama sirrin hubbi sannu baba rijalil faira. Ya fito hatinai mata ke gunka na zo ka ƙarin haske. Mai fakewa da kai ya warke gani na zo ka sani na tsira. Shugaban duniya da kiyama si da kai ne ka kawo gyara. Sulmu kamati tajil isi kashiful kurbu fawzil fawzi ya anta miftahu kullil kansi qasimul khair hanyar tsira. Gaibu in ba kai kake can waraƙi hijaba ga kanan ma a fili karara. An jalal aini wala ashkala zuji tafi habbatun wa jalala sawiyal badini wal kalkala lakil bashir wal injala. Shugaban duniya da kiyama si da kai ne ka kawo gyara. Duk batu in akan manzo ne waike ciki shirme ne ba jiran wani ko kowa ne in kana yi da kai zanjera. Annabi na rike ba sake ƙaranar kar da ni in narke na yi dace a suna warke rai jiki na ka ne ba saura. Kirjina su nake kirkira in sana baitukan san ka sai in tsara. Shugaban duniya da kiyama si da kai ne ka kawo gyara. Damuwar zuciya ta kullum mai ta begen abul alƙasim sahibul haƙƙi nurul mudalsam zanci na hausumi na fara. Shimfiɗa ce abun bai zo ba ai jira yanzu zan saka dan ba daushe na ta min allura. Mai gida ka cika min buri na sani nai kaman alkhairi tun da na samu wannan sirri dan mara na riga na daura. Shugaban duniya da kiyama si da kai ne ka kawo gyara. Na makance cikin soyayya ba ni kallon gaba ko baya babu ni baka darkon karya kanka har zuciya na kara. Ga rabon mai rabo na hango wanda halinsa shine ungo in ya zo baka zai jibgo kanka kwashe ta ya kankara. Shimfiɗaɗɗen hannu sai na sa ɗaha kowa ya zo zai ba sa baya tara bane a gabansa mai rabawa ya tashin kura. Shugaban duniya da kiyama si da kai ne ka
tafi nisbatin madura. Zan saya don cikar baitoci, Hafsa ce ta Rasulu maceci, sayyada arziki na zoci, ku kuke bani sai in haura. Shugaban duniya da kiyama si da kai ne ka kawo gyara. Shugaban duniya da kiyama si da kai ne ka kawo gyara. Shugaban duniya da kiyama si da kai ne ka kawo gyara. Shugaban duniya da kiyama si da kai ne ka kawo gyara.